Za ka fi tunawa da Muhammadu Buhari kake? Zan fi tunawa da gaskiyarsa, tsantsan halinsa da jarumtarsa wajen jagorantar Najeriya a mawuyacin lokaci. Buhari mutum ne da ya tsaya tsayin daka a kan adalci da yaƙi da cin hanci. Ya kasance jagora mai gaskiya a cikin wata duniya da ta cika da ruɗu. Mutane da dama sun fuskanci gwamnatinsa da suka. Me yasa har yanzu kake goyon bayansa? Saboda ya tsaya a kan gaskiya, bai yi ƙoƙarin burge kowa ba, ya yi abin da ya dace. Bai yi mulki don amfanin kansa ba, ya mulki Najeriya da gaskiya da ƙasƙantar da kai. Wannan shine jagoranci na gaskiya. Wasu suna cewa tattalin arziki da tsaro ya lalace a zamanin Buhari. Me za ka ce akan haka? Kowa ya san cewa shugabanci a lokacin rikice-rikice baya kasancewa cikakke. Najeriya ta fuskanci ƙalubale a lokacinsa, amma ya kafa tubali, gine-gine, yaƙi da rashawa, bunƙasa noma, da shirin tallafa wa marasa galihu. Tarihi zai yi masa adalci fiye da wasu mutanen. To ya kake so 'yan Najeriya su tuna da Baba Buhari? A matsayinsa na mutum mai ƙaunar ƙasa da gaske, shugaba wanda ya yi mulki ba don kansa ba sai don al'umma. Bai tara dukiya ba, bai nuna ƙwazon jiki ba sai ƙwazon zuciya. Gaskiya ba za mu samu irinsa cikin sauƙi ba. To wa kake ganin zai iya maye gurbinsa a faɗin Najeriya? Ba tare da wata tantama ba, El-Rufai yana da tsari, basira da kuma jarumtar da ake bukata don gyaran ƙasa. Duk kwalitin da Buhari yake da su, El-Rufai ya haɗa har ma da ƙari wurin gaskiya da riƙon amana da tafiyar da shugabanci na gari.